الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. بارك يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مدى سايكي هدوا ونن رانا تأسبت ودى تايدي ديدا أشرين دبقوي قواتن ربيع الثاني هجر رمضان الله صلى الله عليه وسلم شكرا دمودير الهدو da 45 bayan hijira, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba, muna haduwa a wannan masallaci mai albarka don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin أبو ذكريا يحيى ابن شرب النووي، وان دي رسوشي كرانا دي شدة دي سمعين دي شدة. من أجد دا مسا الدعاء اللهم دوك جنسركي يبون ساك مكونا على خير. إذن ما عمان تابو من أتكيهم باب الرجاء، بابي ديكي بياني أكام باتا نرحم الأمانجي سبحانه وتعالى. A satin da ya gabata, wanda daga shi muka tsaya mun tsaya karshen hadisi na 416, hadisin Abi Huraira da kuma Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan hadisin da muka karanta, wanda yana da dan tsawo, amma dai muhallin shahid na abin da muka karanta na hadisin da ba daga karshe yake. Bayan an je yaƙi na ana wurin yaƙin Tabuka, yunwa ta addabi mutane a wannan wuri. Sahabbai suka kawo shawarar ko su yanka raƙumansu saboda ba abin da za a ci. Sai na Umar ya zo ya bani shawarar cewa abin da yake gani a tattara abinci, in an yanka raƙuman nan abin hawa kuma zai kanan. Da haka yana ganin a tattara abinci, manzo Allah ya mai addu'a, kowa yana iya ci, zai fi sauki da a ce a yanka raƙuma zai kanan. Manzo Allah ya karɓi wannan shawara. Manzo Allah ya ce to a shida fata a kawo, kowa ya kawo sauran abincin shi da ya rage. Haka sahabbai suka yi ta kawo ragowar ɗan abincinsu da ya rage, wani ya ɗan kawo tahibi abin da ya rage mai kenan, wani ya ɗan kawo da ɗan yawa wani ba yawa, haka dai suka ɗan tattara ɗan abin da ya samu. Manzo Allah ya yi wannan abinci addu'a, sannan kuma ya ce kowa ya zo da buhun shi ya ɗiba, kowa ya zo da buhun shi ya cika buhun shi. Duk sahabban nan kowa ya cika buhun shi da abincin nan. Bayan wannan kuma aka yi wannan abinci kuma kowa ya ci ya ƙoshi. To bayan an yi wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta abu sa cancanta sai Allah shi kadai, wa anni rasulullah, ni kuma manzon Allah ne, ni dan aikin Allah ne. Manzon Allah ya ce la yalqallaha bihima abdun, bawa ba zai haɗu da Ubangiji ba da waɗannan kalmomi guda biyu, wato la ilaha illallah muhammadur rasulullah,
غير شاكا باي كوكونتو تشيكي وادنان كلموبي فيهجب عن الجنة كما أكالي شدك شكاء الجنة بزي يوبا بزي يوبا باوا يحدد الله ينامي يكيني با شكا تكين شعنش فاتشي سي الله مدوك كين سركي يا شكا دشي الجنة أقوبا لكياما تبس وانا ينا نونا فاد الرحمة تؤبنجي da yalwar rahama ta Ubangiji kenan wannan ita ake ce ma kalimatu tauhid ko kalimatu shahada duk wanda ya faɗe ta da gaske bai kokonto to insha Allah sai ya shiga aljanna bayanin da muka yi a baya satin da ya gabata mun ce ita la ilaha illallah duk wanda ya faɗe ta bai shakku to ba zai shirka ba ma'ana kana ne ba za ka yi shirka ba ba shirka idan kace Muhammadur Rasulullah ba bid'a duk wanda ya shirka ya kare la ilaha illallah duk wanda ya bid'a ya kare Muhammadur Rasulullah da haka sai mu kiyaye wannan Allah ya sa mu dace da haka kai tsaye zamu tashi hadisin mu daga ba a cikin wannan babi shine hadisi na 417 wa an itban ibn malik radiyallahu anhu وممن شهد بدرا قال كنت أصلي لقومي بني سالم وكان يهود بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له إني أنكرت بصري وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه فوجدت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سأفعل فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه بعدما اشتد النهار واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له فلم يجلس حتى قال أين تحب أن أصلي من بيتك فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن أصلي فيه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم وسلمنا حين سلم فحبسته على خزيرة تصنع له فسمع أهل الدار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي فثاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت فقال رجل ما فعل مالك لا أراه فقال رجل ذلك منافق لا يحب الله ورسوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقل ذلك ألا تراه قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله تعالى قال الله ورسوله أعلم أما نحن فوالله ما نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله قد حرم على النار ما من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله متفق عليه wannan hadisin an karbo shi daga Itban ibn Malik da kuma Allah ya kara masa yarda yace wa huwa mimman shahida badaran yana daga cikin wadanda suka halarci yakin badar kun ga hadisi ingantacciya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yake cewa la Allah ya tala ala ahli badar kamar Allah ya tsinkayi wadanda suka je yakin badar yake ce musu if alu mashit ku aikata duk abin da kuka ga dama shi wallahi ba abin da zai hana ku shiga aljanna kwa suka je yakin badar shi yasa kuka ga sahabbai suke da matakai
na daraja da Allah ya musu. Waɗanda suka je yakin Badar, waɗanda suka je yakin Uhud, waɗanda suka je Bayatul Ridwan, waɗanda suka je yakin Hunayn, to duka waɗannan suna da wasu matakai da matsayi a wurin sahabbai. Zaka samu wani duka ya je waɗannan yakokan, wani bangare ya je bai je wani bangare ba. To kaga Allah madaukakin sarki kamar ya tsinkaye mutanen Badar kaf, yace ku aikata abin da kuka ga dama, ba abin da zai hana ku shiga aljanna. To kaga wannan wata falala ce ta waɗanda suka je yakin Badar. To shi za ku ji wanda ya je yakin Badar sai a ce ya halarci yakin Badar, falala ce. Malam yace wa huwa min man shahida badaran qala kuntu usalli liqawmi bani sa'd. Itibani ya ce na kasance ina yi ma mutane na sallah, su ne Banu Salim, wato yana wasu jam'in sallah. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin, ya ce sai dai tsakani na da su akwai wata korama da ta gitta. Idha ja'at al-amtar, duk lokacin da ruwan sama aka yi ruwan sama, to wannan korama ya ce fa yashqu alayya ishtiyazuhu kibala masjidihi, sai kinta wannan korama ya mani wahala in je wannan masallaci nasu. Yace fajitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqultu la, sai na je wurin manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, sai na ce masa inni ankartu basari, ce ni gani na ya danyi sauki, mala ba ni gani sosai, gani na yayi rauni, shine ankartu basari. Wa innal wadi allazi baini wa baina qaumi, sannan kuma koraba dake tsakani na da mutane na da nake jewa bai sallah, yasilu idza ja'at al-amtar, tana wato cika ta kawo idan ruwa idan aka yi ruwan sama, to sai ta kawo ta ambaliya idan aka yi ruwan sama ta yadda za ta hada ni in wuce. Yace to idan aka samu wannan matsalai fa yashqu alayya ishtiyazu, to gitta ta sai ya mani wahala. To wannan dalilin sai yasa fa wadittu annaka ta'ti, sai dai gurin idan ka zo fa tusalli fi baiti, sai kai sallah a gidana, makanan ittakhidhahu attakhidhuhu musalla, na'am makalan attakhidhuhu musalla, ce wani wuri da zan rika ya rika yin sallah, kai man sallah wurin ni kuma sai ya riki wannan wurin a matsayin kaman masallaci, sai ya rika sallah wurin. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mai tallas tabbata a gare shi, yace sa'afan, ce to zan yi haka insha Allah. Kaga nan kamar ya je wurin manzon Allah ya roke shi, to sai manzon Allah ya ce zan yi haka, zan zo, bala zan zo in yi maka abin da kace in maka a cikin gidanka, in maka sallah a wani wuri kai kuma ka rika yin sallah a wurin. Kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai albarka, kuma ana samun tabarake shi, ana samun albarka daga gare shi. Shi yasa idan manzon Allah ya zauna wuri, to kai ma in ka zauna za ka iya samun albarka. To shi yasa yanzu in yi sallah wurin sai ka ci gaba da sallah wurin, saboda neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'afan, fagada alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr radiyallahu anhu, sai manzon Allah ya sammako zuwa gidana tare da shi da sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Ba'da mashtaddan nahar, bayan rana ta take, ana bayan rana ta take, bayan rana ta take, sai manzon Allah ya zo wurina, ana ya zo gidana don aikata abin da na nemi ya aikata mana a cikin gidana. Wasta'adhana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya nemi izini,
kaga nan matsayin shi na shugaba ba da zuwa ba kawai shiga yi sai da ya nemi izini ma da ya sallama fa azintu lahu sai da ya masa izini fa lam yajlis hatta qala lokacin da manzo Allah ya shigo bai zauna ba har sai da ya ce mani aina tuhibbu an usalli min baitik ina ne kake son in maka sallah a cikin gidanka tunda dama abin da ya kawo shi kenan fa ashartu lahu ila makanin lazi uhibbu an usalli fihi ce shikenan sai na nuna mishi wurin da nake son ya mana sallah a wurin fa qaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya tsaya wurin fa kabbara sai ya kabbara wasafabda wara'ahu sai muka yi sahu a bayansa fa salla raka'ataini sai manzon Allah ya salla raka'a biyu thumma sallama daga nan ya sallame wa sallamnahi na sallama mu ma sai muka sallame a lokacin da ya sallame fa bastuhu ala khaziratin tusna'u lahu sai na dan tsare shi itibani yace sai na dan tsare shi shi manzon Allah ala khaziratin abu sa wata shinhida wata tabarma ko malfa tusna'u lahu wanda na dan yi mishi wani dan abinci wato ya zauna don ya ci dan abincin da na dan yi masa fa sami'a ahlud dari sai ƴan gida suka ji anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti sai suka ji cewa kai manzon Allah yana gidana yau nayi babban bako ga manzon Allah gidana fa khabar rijalun sai mutane suka cika suka tattaru wannan sabu ala nihin wato mutane su tattaru a kan abu ay fa sabu rijalun minhu mutane suka tattaru a ciki hatta kathura rijal fil bait har mutane suka yawa a cikin gidan tunda dai sun ji labarin manzon Allah na gidan to shikenan sai mutane suka tattaru saboda su zo su ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi faƙala rajulun sai wani mutum ya ce ma fa'ala malikun la arahu wai me ya samu malik ne ban gan shi ba ban ga malik ba faƙala rajulun sai wani ko mutum ya ce zalika munafiqun ai munafiki ne la yuhibbu llaha wa rasula ba ya san Allah da manzansa faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce la taqul zalik kada ku kara cewa haka ku ba cewa haka ala tarahu qala yanzu ba ku ganin cewa ya ce la ilaha illallah ba ku ganin ya ce la ilaha illallah kuma yamtaji bi zalika wajhallahi ta'ala kuma yana neman fuskar Allah da wannan kalma da ya fada qala sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam Allah da manzon su suka sani amma na hannu suka ce amma mu kai Allah sai suka ce amma mu fa wallahi mun rantse da Allah ma nara wuddahu mu ba mu ganin wasu abukansa abukan da yake tare da su wala hadithahu ko abukan labarinsa illa ilal munafiqin sai wurin munafikai yake yi can wurin munafikai yake faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce fa inna allaha lalle Allah maɗaukakin sarki kada harrama alal nari haƙiƙa ya haramta ma wuta man ƙala la ilaha illallah wanda ya faɗi la ilaha illallah yabtaji bi zalika wajhallah yana neman fuskar Allah ya faɗi haka ne don Allah muttafaqun alaihi
wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bala yace wa itiban, kalmar itiban da aka ce can sunan shi sahabin, bi kasar al-aini al-muhmala, da yi wa ainun kasra wanda take ba ta da dugu ita ce al-muhmala, wa iskanin ta da kuma yi mata'un sukuni a mata dauri, a al-muthanna al-muthannat wanda take da yaya guda biyu fauka a samanta, wa badaha ba'un muwahada sai kuma ba'un ita kadai, sai ba'un kun ga itiban ta'un a sai ba'un. Mala yace wal khaziratu, khazir da aka ce bil kha'i al mu'jama, da yi makha'u mu'jama wato mai dugu, wal zaid kuma zayun, hiya daqiqun yudbaku bishami, ai wani abinci ne da ake yi da wanda ake sa ma mai daqiq kenan, to wani abinci ne wanda ake sa ma mai, an ce daqiq kamar wata waina waina kenan ake ni, da dai abinci ne wurin su larabawa wanda ana sa mai, kamar nan kace kurasa misali, to amma ana sa mai mai. Wa qawluhu thaba rijalun, da aka ce thaba rijalun ay bi tha'i al muthallasa, sa'un da aka yi mai dugo uku, ay ja'u washtama, sun zo suka hadu, kun ga thaba din nan tana nufin tattaruwar mutane, idan muka dauki misali na fadin Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani da yace wa idh ja'alna al baita mathabatan lin nas وعمنا واتخذوا من مقام ابراهيم وصلى, اي واذ جعلنا البيت مثابه, المثابه نن تنامسو لوكacin da Allah madaukakin sarki ya sanya dakin Allah ya zama mathabatan, wurin haduwa na mutane, mathabatan linnas, kun ga haduwar mutane, to shi ake cewa al-mathaba, shine nan mallan yayin wannan yace ma'anar sa shine ja'u washtama, mutanen suka zo kuma suka hadu. To wannan dan bayanin mufradatul kalimat ne na hadisi, idan mun dawo ga hadisin zamu fitar da abubuwa masu yawa kamar yadda malamai suke bayani shi wannan hadisi, kamar yadda muka gani, kamar yadda itibani yake bada labari cewa shi yana yi ma mutanen sa limanci, to amma kuma sai ya samu larura iri biyu, kulura larura iri biyu ya samu. Na farko larura shine na maganar korama da ta gitta tsakanin shi da masallacin da yake zuwa sallah. Na biyu kuma idan shi ya dan samu ɗan matsala na raunin gani, to kun ga wannan matsala ce, da haka sai ya nemi uzurin wannan sallah ba zai iya zuwanta ba, saboda akwai hadari wurin zuwan ta din, ga rashin gani kuma ga akwai gitta korama, idan da wala ta yi akwai matsala. To da haka sai ya nemi a dage mashi wannan aiki da yake na limanci, kuma sai manzo Allah ya dage mashi, sai aka dage mashi, da haka sai ya zama da cewa bayan dage mashi da aka yi, sai aka bashi dama ya rika yin sallah a gidan shi. To ita wannan sallah din, kamun mu matsa gaba a nan wurin malamai suka ce kun ga itiban ibn malik ba wani wato sahabi bane mashhuri, baya daga cikin al-asharatul mubashshira bil janna, baya daga cikin khulafa'ur rashiduna, amma kuma duk da matsayin shi manzo Allah bai kalle ce ha ba kai kamar kai, da ya nemi manzo Allah je gidan shi, kuma sai manzo Allah je gidan shi, sai je gidan shi kuma yayi abin da yake bukatar yi mai din, kuma yayi mashi. Wannan shine kyakkyawan mu'amala da manzo Allah yake da ita da shi da sahabban shi, shi yasa ma Allah ya gaya mashi cewa walau kunta faddal ghaliz alqalb lam faddu min hawlik, da ka kasance mai kaushin hali
wallahi da wannan sabon da kike wani kai da duk sun dare sun kyale ka. Allah ya ce fa'fu anhum wasfah, kai musu afuwa, ka daga musu, kai musu uzuri, ma'ana ka rika yi musu uzuri. To kaga anan manzon Allah bai ce ba kai kamar kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidanshi kuma ya masa sallah. Abu na biyu, wannan hadisin malamai suke cewa matsayin sayyidina Abubakar ga manzon Allah. Kun ga aka ce sayyidina Abubakar sai manzon Allah sai ya je fagada alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar radiyallahu anhu, sai suka je tare da sayyidina Abubakar. Saboda sayyidina Abubakar shine abokin shi, duk inda za sai ka ji an ce ya je da sayyidina Abubakar. Wani lokaci ka ji ya ce ya je shi da sayyidina Abubakar da Umar, sun hau kaza da sayyidina Abubakar da Umar, sun aikata kaza da shi da Abubakar da Umar. Haka manzon Allah kan faɗa. To wannan yana nuna matsayi da sayyidina Abubakar yake da shi, ta yadda manzon Allah zai tahiya galiban yakan kira sayyidina Abubakar su taya. Wannan yana nuna matsayi da sayyidina Abubakar ke da shi. Kuma wannan matsayin shi ne abinda sahabbai suka kalla lokacin da wannan Allah ya wafati, sai suka ce ba wanda ya fi cancanta da rike da ragaban shugabancin al'umma a yau sai sayyidina Abubakar, saboda shi ne abokin manzon Allah. So da dama manzon Allah ke cewa je kai kaza, so da dama sahabbai ke cewa kai ya kamata kai mana kaza tunda ba manzon Allah. To shi yasa su sahabbai suka zaɓe shi. To amma dai su ‘yan uwa ‘yan Shi'a na ganin cewa wannan zaɓi da sahabbai suka yi ba su yi daidai ba, sun yi kuskure, ba shi ya kamata su zaɓa ba. Kuma an riga an wuce wurin, an riga an wuce wurin. Wannan kamar uwa ce da ta haifi ɗa, bayan ya shekara 30 sai a ce ke ba shi ya kamata ki haifa ba. To da Allah yanzu in an ce bai kamata ta haife shi ba, ya za ta maida cikin cikin ta ne? Ba ta iya. Yanzu wannan abin da 'yan Shi'a ke da'awar cewa bai ba, za a iya komawa ba? Bai komawa, an riga an gama. Rufi'atil qalam wa jaffatus suhuf, an riga an gama. Da haka kaga wannan maimaita zancen ɓata lokaci ne. Abin da ya faru ya riga ya wuce. Yo ai ba wai abin da ya faru ba can shekarun da suka wuce kamun ma iska mu yazo. A wannan ma nan kusa-kusa. Yanzu a Najeriya yau sai ka zo kana cewa ai bai kamata Buhari ya shugaban ƙasa ba ma kwata-kwata. Ai ɓata lokaci ne wannan, ko kuwa duk da kun ga ai yana nan dai da rai, amma har an gama ba. Kaga kenan ɓata ma kanka lokaci ne ma wani abin da ya wuce kuma ba zai iya dawowa ba, kana cewa don me aka yi shi. Ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. Shi yasa aka ce a Ingila an samu wasu da ke gaddama Ahlu Sunna da ɗan Shi'a, cewa wannan yana cewa sayyidina Abubakar ya cancanta ya kalifanci, wannan ya ce a sayyidina Ali ya cancanta. To shi ne sai wannan Bature ya ce shin wannan da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar wace fati suke? Kowane wace fati yake? Ce ai ba su da fati, ba wani mai fati. To ai shi kaga gardama aka mata a ce akwai abin zahiri, koko sai ya ce to wai yanzu ina suke sai a goyi bayan sai mu gansu sai a goyi bayan wanzu. Sai aka ce ai sun bar duniya sun rasu tuni citi yaushe? Ai shekara wajen 1000 da wani abu. Ce kya, kuna ɓata maka ku lokaci, abin da ya wuce kuna cewa wannan ya kamata wannan. To yanzu in an ce wannan ya kamata ya za a yi da shi? In ya riga ya wuce, in an ce wannan bai kamata ba ya za a yi da shi? Ce wannan ba ku da aikin yi. Kuma gaskiya ne, rashin aikin yi ne ka zo kana ɓata ma kanka lokaci kan abin da ya riga ya wuce, kuma ka gina addininka akan wannan nukudai, kaga kana ɓata ma kanka lokaci. Da haka ka tarbi gaba, ka kalli gaba abin da za ka iske da abin da kake ciki shi ya ima. Sannan mu ai ba alƙalai ba ne na waɗancan mutanen. Mu yanzu sahabbai mu za mu musu alƙalanci kan abin da suka yi? Ko sun daidai ko ba su daidai ba? Ya Allah ya faɗa, Allah ce tilka ummatan qad khalat, waɗancan al'umma fa sun riga sun wuce, laha ma kasabat,
su abinda suka yi na aiki na alkhairi da wanda ba shi ba yana wurin su walakum ma kasabtum ku kuma abinda kuka yana wurin ku Allah ya ce wala tusaluna amma kanu yafalun ba a tambaye ku abinda suka aikata da Allah yanzu a zo a tambaye ka a ce kai me sai na Usman ne ka taba maganin shi labarin shi kake ji shi yasa kaidar da Allah ya aje dangane da waɗannan mutanen Allah ya ce wallazina ja'u min ba'di musulmai da suka zo bayan sahabbai yaquluna rabbana ghfir lana abinda suke cewa ya Allah gafarta mana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman da ƴan uwanmu da suka riga mu da imani sune sahabbai Allah ka gafarta mun tare Allah ya ce abinda mu'mine ke hadi wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu ya Allah kada ka sanya wani kyashi da hasada a cikin zuciyarmu dangane da wani musulmi da ya gabata rabbana innaka raufur rahim lalle kai ya Allah mai tausayi ne kuma mai rahama ne to kaga wannan duk ayyana ce da Allah ya aje to amma duk sai mutun ya banke ta sai ya dauko san zuciyar shi sai ya azaye kuma ya dauke shi a matsayin addini shi zai rayu shi yasa mutun sai ya tashin wahala ya tafa gabniya Allah ka shirye da mu da haka wannan yana nuna wato matsayi da sayyidina Abubakar yake da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar dan gata ne kuma an yi ittifaki malamai sun ittifaki a wannan al'umma ta manzon Allah ba wanda ya kai sayyidina Abubakar daraja kaf in ka cire manzon Allah sayyidina Abubakar yayi kowa daraja shine mai lamba ta farko a daraja a cikin wannan al'umma da haka zagin mai zagi bai rike shi da komai ba ko baka iya kame wani tasgaro cikin abin da Allah ya mashi baka iya sai dai kai matsalar ta koma maka shi yasa a kaida ta musulmi ko bango ka kalla ka tsine mu albarka idan dai bai cancanci ka tsine mai mutuwan tsino sai ta komo ma shi yasa duk mutunan da dabiya shi ce ci da mutane to shi sai ya lalace saboda dole wata rana sai ka tsine wanda bai kamata ka tsine mai ba wala Allah kayi ma mutum uzuri ko da karo ɗaya ne to wani ba wannan uzurin wallahi duk da kake ganin wani ya aikata ba daidai ba inda za ka zana da shi kila kana yajin uzurin shi karɓaɓɓe ne na taɓa gaya muku labarin wani ɗan sanda da ya zauna nan garin da daɗewa an kai shekara za ta kusa kai ta ce ta dawo kai ana ganin shi kwarai kuma ma da mun ga can waje jan mu an gaba kwarai na'am nike cewa wani mutum da aka yi nan yake ba da labarin wani abin da ya faru da mata ta yi da rashin fahimta wata rana ya zo ya ga tana leƙe sai ya ce in kika ƙara zowa nan bakin aurenki shi kenan ita kuma lokacin da aka yi wannan magana sai ta ɗauko wani abu sai ta sa alama kan ba ta wuto wurin shikenan ana nan magana tuntuna ya mance da ita sai wata rana ya taho da bakon shi yana zuwa sai ya zo bai ida kawo inda ta ce ba sai ya tsaya na shi da bakon to shine sai ya ce a kawo abinci farko dai wurin tabar ma za ta kawo sai ta tsaya daga can wajen sai ta tullo ta sai ta turo wannan abu ya ba ta mai rai shi da abokin shi kuma matar shi ta turo tabar ma ba ta iya kawowa sannan ya dai kure dai dauki tawar bayan shi da ya kyale ta da ta zo da abinci kuma sai ta tsaya da shi daga daidai wannan wuri sai ta turo da tashi tana miƙe sai ya ɗebe ta da bayi
tashi tai dan koke koken ta ce kuma sai Allah ya saka mata a shi abun ya bashi mamaki Allah ya saka miki kamar kaka da abin da kika yi baki gani ba sai ta ce to kaji kaji yadda akai ta rana ka same ni ina kaza ina kaza kace inda ka arzuwa nan bakin aurera to tun daga ran nan kuma na kafa wannan iccen ka gaishi nan sai ce la ilaha illallah dan Allah na tuba ki hakuri wallahi ki yau dai mai ce wallahi ce ai dan Allah na tuba ki hakuri ka ga nan ai uzuri ne ke gare ta amma bai tabbata ta ba amma shi a alice shi je yake taimai mai wulakanci to haka yake to ba a san mutum ya zama mai yawa zagi ko tsine ma wani to in kana tsine ma wani in ka sake to tsinewa za ta dawo maka to bare kuma ka gina addinin ka akan wannan aqida hakika zaka waye gari ka zama tsinan nan kai Allah shi kiyaye dan haka kamar da nace a cikin wannan al'umma wannan hadisin mun fahimci cewa sai na Abubakar yana daga cikin masu daraja tunda manzo Allah zai je wani wuri sai ce su tare da sai na Abubakar sallallahu abu nabiyu ashe ya halatta ai sallar jami'i sallar ta nafila ai jami'i kun gana ai jami'i suka yi sallah ce ta nafila kuma jami'i suka yi ya halatta in ya kama malamai suka ce in ya kama ya halatta amma ga kawai zan sallah nafila za ka sallah ba maganar mai jami'i kamar irin wannan in ta kama to muna iya yin jami'i babu matsala kamar yadda muka gani manzo Allah ya aikata shi da sayyidina Abubakar da Ithban a gidansa sannan kuma wannan yana nuna domin Ithban ya bada labarin yadda suka yi sallar manzo Allah ya sallame su ba suka sallar to karan farko kamun da zuwan shi sai da ya ce bai koyi ba sai da ya ce dona ma inda kake sai in sallah to a nan wurin nan ma malamai na cewa ashe duk abin da ka zo yi a wuri to kada ka dauki wani abu sai ka gama wannan abin da ka zo yi don kada wani ka dauki wani abu ya shigantar da kai daga abin da ka zo yi shi yasa manzo Allah ya ce da zuwa sai ya ce nuna mani inda kake sai in ma sallah aina tuhibbu an usalli min baitik aina tuhibbu an tusalli min baitik ina ne kake son in ma sallah cikin gidanka to Ithban shi kuma sai ya ce fa ashartu lahu ila al-makan allazi uhibbu an usalli fihi sai kuma sai na gwada mashi wurin da nake son yayin sallah kaga wannan yana nuna shi ba da mutun ya zo yin abu to kada ya zauna sai yayi abu ni dai ne matsala wannan ko dai wa karkare ya wan mutsa haka a lokaci ne ko wato dai an dauki lokaci mun ta ci da maki na'am sai yake cewa ka gwada mani inda za yi ba sallah to kuma ya gwada mashi dan haka ana ganin cewa duk abin da ka zo yi a wuri to ka yi shi kai tsaye kada ka tsaya wani abu to bayan wannan a cikin wannan hadisi tunda shi ya gayyato manzon Allah dan haka sai ya shirya mashi wani abinci da zai ci gwargwadon iyawar shi ba a ce ya yanka mai kaji ba a ce ya yanka mai wani akuya ba ya dan yi mai wani abinci dai mai mai gwalgwadon iyaye wanda yake iyawa to wannan kuma kyautatawa tana da kyau Allah ta yi wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin ku kyautata Allah yana son masu kyautatawa to kaga a nan wurin sai ya dan yi mashi dan abinci dai wanda iyakacin karyar shi to bayan wannan kuma sai mutane suka ji zuwan shi a gidan to daga nan kuma mutane suka yi yawa suka cika gida to shi ne muhallin shahid mana daga karshe ne muhallin shahid ya zo bayan an cika gida
ai wane yazo wane yazo wane yazo to yanzu kawai shikenan sai wani yace ai shi bai ma ga wane ba akala rajulun ma fa'ala malikun sai to aini ba ma ga malik ba wai me yake ne ban gan shi ba ban ga malik ba kawai sai wani yace ai munafiki ne kai wato su lokacin sahabbai gaskiya da mutum ya aikata wani abu sai ya ce mai munafiki saboda kun san akwai munafukan su da gaske suke yi kawai da an ga kana wani rarage sai ya ce to kai kawai munafiki ne saboda su so suke kowa ya yi to zahirin shi ya yi abu manzon Allah ya ce la taqul dhalika kada ku rika faɗin haka babbanin cewa munafiki ne shi manzon Allah ya ce ala tarahu لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله يعني ما كوغا يا فدي لا إله إلا الله با كما ينا نيمان فسكر الله ne ya fada haka to tunda ya fada haka kada ku ce mashi munafiki ne shi ne sai sahabbai suka ce Allah da manzon su suka sani dan Allah ya hodi ko ba dan Allah ya hodi ba wannan su Allah su Allah da manzo kade suka sani suka ce amma mu wallahi ma na rawuddahu mu ba mu gane wasu abukansa abukan da muke gane da mu'amala da su wala hadithahu haka labarin kansa ba yadda muke ba mu gane da kowa ba illa ilal munafiqin sai horon munafikai to kaga shi suka ce mu munafiki to kuma wannan dama aikin kake sa a fassara ka da fassara idan mutum yana aikata aiki cikin mutanen kwarai to sai a ce mashi da kwarai ne idan mutum ya kuskure yana shiga cikin mutanen banza to kuma haka za a kira shi mutumin banza saboda yadda ya aikata wannan aiki da haka aka ce ai kun ji abin da yasa aka ce mai munafiki ana da yawan abubuwan shi da munafukai yake to sai manzon Allah ya ce fa inna Allah qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajh Allah lalle Allah ya haramta wuta ga wanda ya faɗi la ilaha illa Allah kuma yana neman fuskar Allah dan Allah din yake faɗinta yana nufin Allah ne ya faɗa to kun ga alan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore munafiki ciki shi munafiki baya fadin tabbata ki bizalika wajh Allah shi yana fadi ne kawai dan ya kare kansa da kada kashi kada a kashe shi tunda Allah ya fade su cewa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah idan munafikai sun zo za su ce lalle kai manzon Allah ne sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu tabbas Allah ya sani kai manzon Allah ne amma wallahu ya shahadu Allah yana shaida maka cewa innal munafiqina lakadibin lalle munafikai ƙarya suke ba su yadda da abin da suke faɗa ba yaquluna faqan li afwahihim suna faɗi ne kadai da harsunansu amma zuciyarsu wannan zuciyarsu bata shiga da wannan abu da haka shi munafiki yana faɗin waɗannan kalimat ne haka kawai don mutane su yarda da shi ya rayu amma ba don ya yarda ba da haka mu sani cewa ashe idan dai mutum zai faɗi wannan kalma da gaske to insha Allahu Allah zai kare jinin shi ko zai kare kanshi daga cikin shiga wuta wannan ba karama falala bace bata kalimatu shahada to kuma ita da ita ce ko bike jinginuwa ya zauna ba abinda zai zauna na aiki na alkhairi sai idan wannan kalma ta zanna dangargal da kaga wajibi ne wannan ka wadi wannan kalmar sidqan min qalbik yabtagi bi dhalika wajh Allah ka wadi ta bil ikhlas to shine sai ka samu riba fadinta amma in ka faɗe ta kana shakku to ba ka samun ribar ta
baka cikin wanda aka ce za su shiga ko Allah ya haramta wuta a gare su saboda mi saboda baka wadaita ba kana neman yadda Allah madaukakin sarki da haka wajibi ne da ba wannan babin babun raja'a ne wato babi ne dake karantar da mu fadin rahmar ubangiji fatan rahama to kaga ashe inda mutum zai faɗi la ilaha illallah kuma yana neman fuskar Allah to Allah madaukakin sarki zai sa shi cikin rahama ita kalmar shahada kai ya ga cikin kokarin kakkai shirka da kai shirka ka karya ta to yi iya cikin kokarin ka da kai shirka to shikenan ka sha amma da zaran kai shirka to duka bata abu na biyu kada kai bid'a idan kai bid'a nan sannan hankali zaka je zuwa kuma rukuza sha'anin ita shi tauhidi din sai kaga in dai kana bid'a to baka damu kuma da ka aikata shirka ba baka damu ba saboda mataki mataki ne zunubi ba za ka zo kawai kai babban ba lokaci daya sai ka fara da ƙanana to haka suke matakai to za ka duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah yam tagi bi dhalika wajha wallah to dakhala aljanna Allah ya sa mu dace wato ina ga kamar injinan na ta mutuwa kamar ya kamata mu dakata haka nan mu hakuri ana ta tadowa yana ta mutuwa yana ta mutuwa wanda ina jin bari mu ƙara kowa hadisi da ya zama kamar da ƙarshe wa an umar bin al-khattab radiyallahu anhu qala qadima rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi sabain fa idha imra'atun min as-sabai tas'a idh wajada sabiyan fi sabai akhadhathu فألزقته ببدنها فأرضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه المرأة طالحة ولدها في النار قلنا لا والله فقال الله فقال لله أرحم بعباده من هذه بولدها متفق عليه an karbo wannan hadisi daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda ya ce kadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sabai an zo wa manzon Allah da kabamun yaki su ne fursunoni an zo wa manzon Allah da su faizam ra'atun min as-sabai tasa sai kawai ga wata mata cikin waɗannan kabamun yaki tana ta gaugawa tana ta sauri tainan tainan izu wajada sabiyan bi sabai can sai ta samu wani yaro cikin yara ɗan yara akhadathu kawai sai ta kama wannan yaro sai ta ɗauke shi fa alzaqatuhu bi badaniha sai ta ɗamfara shi ga cikinta mana ta ɗauko shi sai ta ada shi ga cikinta haka ta rungume shi kenan fa'ar da adu sai ta shayar da shi ta ba shi nono ya sha kaga kenan yaro ne karami faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah tsira da aminta Allah sabata a gare shi yace atarauna hadhihi almar'ata yanzu kuna ganin wannan matai tarihatan waladaha fi nar yanzu za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta wannan ya mata yanzu kuna ganin za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta qulna la wallahi sai muka ce a wallahi bai yiwuwa faqala sai manzo Allah ya ce lallahu arhamu bi ibadihi ku sani cewa Allah shi ya fi tausayi ko ya fi rahama ga bayinsa min hadhihi bi waladiha sama da wannan matar da ɗanta
Allah madaukakin sarki ya fi tsananin rahama ga bayinsa sama da yadda wannan matar take tausaya ma danta tana gaugawa ta dauko shi ta wanda shi ga cikin ta ta bashi nono ya sha wannan shine natsuwarta to yadda wannan uwa take tausar danta to manzon Allah ya ba mu labarin cewa to Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi tausan bayi sama da yadda wannan mata ke tausan danta lalle Allah mai tausayi ne ga bayinsa Allahu ladifun bil ibad Allah mai tausaya wa bayi ne to kuma kamar yadda na ambata gaskiya saboda injin yana ta mutuwa dole mu yi hakuri mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dasa daga inda muka tsaya na fatan abinda muka karanta daidai Allah madaukakin sarki ba mu lada shi wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe wala roƙon Allah ya gafarta mana Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ba mu ikon binta Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata Allah ka shirye da mu tafarki mu daidaici Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya ka kai ɗauki a 'yan uwanmu da ke Isra'ila kare su da karewarka da su da dukkanin musulmi da ake cutar zuwa a wasu wurare da ƙila ba mu da kare sannan wuraren da ake fama da wannan tashi da shan hankula a cikin yankunan mu musamman a cikin ƙananan hukumomin da ba su zan lahiya Allah kai zaman lahiya a wannan Allah ka mana ƙarshen wannan ibtila'i muna roƙon Allah madaukakin sarki malamanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka cika su da rahama kuma idan lokacinmu ya yi Allah ka sa mu cika da imani rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum Thank you.